ba da tazara, iya amfani da alƙalamin na'ura da kuma shinge wato na harufa da kuma tsiffofi yana ɗaya daga cikin asirai na biyu wanda jarumai ba za su iya gaya maka ba. A kasance tare da mu. Assalamu alaikum ɗalibin ɗaliba ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa MALAMINGIDA.com. MALAMINGIDA.com makaranta ce ta yanar gizo da ta kware wajen koyar da ɗalibai akan kunshin na'ura da suka shafi Microsoft Word, CorelDraw da kuma web design wanda insha Allah za mu fita da shi kwanan nan. Saboda haka a darasinmu na yau ina so in jinjina wa Malam Lawan wato daga Kano, wanda gaskiya yana ɗaya daga cikin ɗalibanmu da suke ba mu shawara, suke da kuma haƙuri wajen aiwatar da abubuwan da muke yi a nan. Ya turo mun ɗaya daga cikin ayyukansa ne, saboda haka bari mu nufi fuskar na'ura domin ka ga abin. To kamar da muke iya ganin wannan yar kalandan da ya designing ya turo mu ya ce, malam fa a cikin abubuwan da na koyar maka ka koyar min, to gafa abin da na dan iya yi kuma ka duba min mu ga shin yaya ko akwai gyara. Gaskiya na yi farin ciki gaya, saboda yin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa domin mu ci gaba da koyarwa, kuma mu tabbata da cewa lallai abin da muke yi a ɗalibai ko kuma ce matasa suna jin daɗin hakan. To kuma kaga an bani kamfanin mota, to Allah sa haka zan zo ni birnin Kano in kafa kastan ɗina, ko kuma ba wuya Malam Lawan ma zai bani kastan. Saboda haka a gurguje bari yi bayani akan abubuwan da nake so mu magana akai yau. To kamar da muke iya ganin ita wannan rubutu, idan muka duba nan sashin Kano State, to za mu dubi cewa wannan harufa ta A wato ta yi kusa da gabar wanda ma batta da filin numfashi, wanda kuma so nake mu sani cewar idan ka kammala aikinka za ka iya kaiwa domin a trimming, wato ita na'ura da take yanka takaddu, to kaga za ta iya haurawa bisa kan harufa ɗaya zuwa biyu, wanda hakan zai tarwatsa gabaki ɗaya aikin. Don kuwa za a iya baka kwangilan kalandu sama da 200, kuma injin ɗin takan yanka su a take ne. To kaga hakan za a iya samun kuskure da za a iya datse wannan rubutun. Idan muka koma sama, kada mu manta cewar nan ma za mu ga akwai tazara, amma gaskiya bai kai yanda ƙwararru suke yi ba. Abin da ke faruwa shine, tunda wannan kalanda ce, so nake mu san da cewa akwai ƙarfe da ake sakawa wato na rataya a sama. To sauran ɓangaren ita takardan za ta shiga ciki sai a lankwasa ta. To kaga a nan za a fere wa malamin gida kai kenan, amma a rubutu ba a jiki na ba. Saboda haka abin da nake so mu fahimta kenan. To abin da na yi shine na sake yin irinta, saboda shi Malam Lawan ko kuma ce ɗalibi da kake kallo kaga bambanci. Ga wanda na yi wato na yi ta a shafi na 2, to kaga yanda aka daidaita abin kenan. Na bada tazara mai yawa a nan, saboda koda an sa karfe za a samu wuri a nan haka. Idan muka lura nan ma akwai tazara, wanda koda aka zo ko an yanka nan Kano State yana nan yanda yake. To a sashin amfani da launi, na lura da cewa dama masu koyo sukan amfani da launi saboda suna da yancin haka, amma so nake ka dubi abubuwan da suke ɗakinka ko kuma teburinka. Za ka tarar da cewa inda kamfani da suka san menene ake kira graphics design ne, za ka tarar da cewa launin ba sa wuce 3. Idan ma haka ga sun wuce 3, to an iya garwaya dangantakansu ne. Kamar da muke iya gani a wannan kalandan, duk da cewar mun sa launi wato kala-kala a nan a taken ita kwanar watan, za mu tarar da cewa wannan tazaran ya marabtar da ido, domin ita graphics design ana so ne ta marabtar da ido zuwa go ɗaya, ba ta tarwatsa abin haka ba, yanda
mai kallo ba zai fahimci me ake nufi ba. Zaɓi kuma wato abu na uku kenan, zaɓin ita alƙalamin na'ura na da mahimmanci sosai. So nake mu sani cewa duk lokacin da za ka yi kalanda ko wani abin da kake so mutane su kalla, to ya zamanto abin zai zama ko da sakon uku suka ɗan kifta idonsu a kai su fahimci abin da ake nufi. Kada ka yi amfani da tsiraren alƙalamin na'ura don kawai kana son ta zama tana da style. A'a, ka zaɓi masu kauri, domin kuwa ka san ita graphics design kamar da na yi magana tun farko, wato sadarwa ce wajen amfani da launi, alƙalami, wato rubutu, hoto da dai sauransu. Saboda haka za ka yi wato rubutu ne wanda zai marabtar da ido, ko da kamar kaɗan kifta kaɗan ne za ka gani. Idan muka dubi na Malam Lawan za mu tada cewa ya yi amfani da wa'annan, kaga dai ban matso da hoton ba, amma za ka tada cewa a nan za ka ɗan wahala kafin ka karanta. To nan kuma idan ka lura za ka tada cewa akwai ɗan tana da kauri. To abinda nake nufi kenan, ba wai a'a ina kushe wannan ɗin ba. Abinda nake so mu sani shine mutane suna da tasu ra'ayin, kai ma kana da taka ra'ayin, amma har in dai kana so ka samu kwastomomi da za su na zuwa wajenka, to ka yi abin da kusan kowa zai marabtar da idon tasu. Don kuwa yadda kake da ra'ayinka na labta launi daban-daban wanda zai iya yamutsa abubuwan kai kana gan ta ma kyau, to su ma suna da ra'ayin su je su samu wanda zai ba su abin da suke so. Wanda dama idan har ma ka shiga wato ajin namu na jaruman malamin gida, akwai wayannan abin da zan koya maka, to a makaranta ma bari a koya maka ba, kuma tana ɗaya daga cikin manya-manyan sirrin duk wani kamfani da kaga ta ci gaba a duniya. Saboda haka idan muka lura kuma a nan, babu amfanin wato wannan rubutun da ya sa wato na lambar waya, bayan ya sa fari sai ya sa wato shinge wato ja, to babu amfanin haka. Daman manufar ita wannan shinge shine idan har da ka saka rubutu mai haske bisa mai haske yanda ba za a iya karanta wannan rubutun ba, to anan ne za ka iya sakawa, amma duk abin da ke fari in ka ɗora ta akan baka za a ganta. Misali, bari in ɗau wannan lokaci domin mana wannan abin. Idan na ɗauki wannan tsiffa mai dungu hudu misali, sai na ɗauki wannan launi da ke da ɗan haske, ko da shike wannan ma bai haske har can ba, bari in ɗauki wannan. To bari na cire shinge, to sai in yi rubutu. Misali, in ce Adamawa. To idan na ce Adamawa sai na ja, to bari in sa rubutun nan ta yi kauri. Ni nakan yi amfani ne da Sans Pro, kuma gaskiya na jin daɗin ta gaya, saboda yana fidda rubutu yadda ya kamata. To kamar da muke iya gani a yanzu haka, to kaga yadda muka sa Adama bisa wannan koriya, saboda ita wannan koriya mai haske ce, shi kuma rubutun na nan da duhu. To kaga a inda in ka zo ka sa misali a ce ka sa fari, to kaga mai wucewa sai ya kula, kuma sai ka tsukar da idonka, ka ware idonka kafin ka gane me ake nufi a nan wajen. To shi yasa ake amfani da koda inuwa wato drop shadow, ko kuma ka yi amfani da shinge wato da launi, inda zai sa a ga wannan abin. Misali yanzu idan na ce barin je in kunno sauran launin, in ce bakar shinge, to kaga a nan muna iya gani, ko ba haka ba, wanda idan ka danna F12 zai fitar maka da teburin ra'ayi na shinge. To idan ka zo ka misali ka ƙara kaurin, mu ce 3, sai ka zo nan sai ka ce behind fill, sai ka ce OK. To kaga mun ga ya ɗan ƙara kauri, amma idan muka sake danna F12 muka sa mu ce 8, to kaga ya bullo yanda ya kamata. To kaga a nan ne amfanin shinge ke fitowa. Bugu da ƙari kuma za mu iya cire ma wato wannan shingen gabaki ɗaya, sai mu yi amfani da drop shadow. Idan muka zo mun drop shadow nan,
to ni ba na cika kamo ta daga sama nan, nakan zo daga tsakiya nan sai na janyo, idan na janyo ɗan ƙasa kaɗan sai na sake. To kaga hakan zai sa ka ga wato rubutu mai haske bisa wuri background mai haske kamar da muke iya gani a yanzu haka. To kaga amfanin yin hakan kenan. Idan har ka zaɓi wannan rubutu makamancin haka, to gaskiya ba ka yi ba, amma ba ka yi abin da ƙwararru suke yi ba. Bugu da ƙari kuma, kafin mu rufe wannan darasin, idan muka lura nan wajen na da ɗan duhu, ba wuya idan aka sa farar launi ko kuma aka sa shinge yanzu fara, to zai fidda ita wannan rubutun kalandan kenan. Saboda haka ina fatan ɗalibi ka fahimci abin da muka yi anan. Bugu da ƙari, ta inda aka hau ta nan ake sauka. Yana da kyau ka ɗan samu launin da ke sama ya zamanto shi ne a ƙasa, wanda ake kira header da footer, wato kai da ƙafa. Yanda muka samu launi a nan wato koriya, to ƙasan ma inda so samun mu ɗan sa abin da zai ɗan daidaita ya kakkaɓo ido zuwa tsakiya. Misali, idan na ce zan canza, barin shiga, don na yi power clipping ne kamar da muka iya gani. Duk wanda suka sayi lasisin duka darussan namu za su ga abin da muke nufi, za su fahimci me nake yi yanzu a nan. Misali, a ce barin ba ɗauki wannan launin, sai in sake ɗaukan irin wannan launin, sai in sake sakawa a nan. To bari mu rufe mu ga abin da zai faru. To kaga duk da hakan dai ya marabtar da ido. Idan muka sake komawa, bari in sake komawa, mu ce ja, nan ma mu ce ja. To idan muka rufe, to kaga har yanzu, har ila yau yana wato daidaita ido ya kawo su guda. Saboda haka ɗalibi ɗaliba, idan har dai yau ne a rananka na farko zuwa wannan shafin tamu ta YouTube, to za ka iya subscribing kuma ka kada ƙararrawan, don yawanci akan subscribing amma ba kada ƙararrawan. Don yin hakan zai sa duk lokacin da muka sauke sabuwar darasi za ka samu. Kuma abinda yawancin 'yan YouTube ba sa gaya maka shine idan har kuka taru kuka yawa aka ɗan talla, za a ba mu ɗan kamsho. To saboda haka ina ganin wannan darasin mun kammala shi. A madadin kowa da kowa da ke malamingida.com, nake cewa na gode da zarafin da ka bani domin koyar maka a daidai wannan lokaci. Saboda haka a saurare mu a yanda muke shirin ka muku asiri na uku da ƙwararru ba za su gaya maka ba. Na gode.